shugaba, gaisuwa ga shugaba. Sifu. Shugaba. Barka dai shugaba. Shugaba ya gajiya ne. Kallo shugaba. Alright, so that's good. Ina da hanya ne amma na gan ku lafiya. Lafiya kallo shugaba. Yawwa. Shugaba shin ni yaushe ne birthday ka ne? Yau ne birthday na. Barka da ranar haihuwa. Alright, ko Ya da yi daidai. Ai dama ne kana gani wani tambaya ma nake da shi. Okay. Wannan kalma ta birthday ya aka sani. Oh, don na ce birthday ne yau. Allah sarki, yanzu idan ka je da ka sayi cingom a shagon da ka using turanci, in ka je da ka gaya mai shagon yaya ka gaya mu. I want to buy chingom. Ya kaga inda ba yi No be juju be that. sayan abu ba ne ranar sayayya, amma na waye na celebrant. So yau rana ne da a sassaye gift da sauransu a ba ma shugaba, amma ni a matsayin na shugaba ne ce a'a abinda nake so gaba ɗaya ga duk wanda yake kallon fina-finai na da yan videos ina so nake No be juju be that. ga wanda bai taba subscribing ba ya danna subscribe. In ka danna subscribe to tamkar ka saya mu wani gift da ba a taba saya ba a duniya, gift mai amfani. In ka sharing video na ka bani gift, so ba sai ka saya abu ko ka je ka bani wani abu ba. Idan kai wa'annan ka sharing daga YouTube, ka je ka subscribing a YouTube, ka commenting, ka gama komai, dan ji kawai ka gama mun komai, kamar ka saya abun nan ne mota sabuwa kamar a matsayin shikenan. To ai wannan karamar abu ne an gama. Sauki ko? A to shikenan, godiya nake. A taya ni yayatawa sai an juma.